na shiga wajen iyako kuma wani hali ake ciki jama'a suna so su ci gaba cikin to a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim kuma yadda kai wannan tambaya gaskiya ne a yau dinnan na yanke hukuncin fita daga jam'iyyar APC saboda waɗansu dalilai na abin da ya shafi na ƙashin kaina da na al'ummata musamman yankin Kano ta Kudu da sauran al'umma jihar Kano na fita daga jami'ar APC kuma na addu'a Allah ya sa wannan fita ta zama alkhairi gare ni da mazabata da kuma jihar Kano da ƙasa baki daya me ya ra'ayinka kana ganin kila ka hango ka haska ka kila a tafiyar ta APC ba za a yi muku adalci bane a kudirin da kuke da shi na bautawa jama'a ko kuma ya wannan kunci to a yanzu dai zan bada dalili na farko duk wanda ya san yankin da na fito na Kano ta Kudu yanki ne wanda tunda aka dawo demokradiyyar nan ba a taɓa ba mu takarar gwamna ba ba a taɓa ba mataimakin gwamna ba a takaice ma dai babu waɗansu mukamai da ya kamata a ce ana bayarwa a wannan yanki namu duba da zamani da kuma ganin cancanta da kuma shi kansa tsarin mulki na ƙasa constitution wadda ake amfani a tarayyar ƙasar nan ya hana danniya ya hana danna wani yanki a ɗora wani akan wani ya yarda da cewa a juya idan yau mazaɓa kaza ta riƙe muƙami kaza wata rana kuma wani guri ya riƙa to wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ga cewa wannan yanki na ana neman a sake barinmu a baya ba a da tunani a kanmu ina ɗaya daga cikin dalili da kuma sauran dalilai da nake da su da ya sa na fice daga jam'iyyar APC to shine in Allah da nan gaba kaɗan zan ba da sanarwa me ya kamata a yi kuma jam'iyyar da ya kamata mu shiga har yanzu kudirinka na yi wa al'umma hidima wato na neman takarar gwamna yana nan kuka fasa ina nan sai abin da Allah ya yi kuma duk abin da Allah ya yi duk kuma inda muka tsinci kanmu a yadda za mu je za mu runguma abin da Allah ya yi a kanmu kamar tafiya ba ka kare ta shafa ba akwai wasu mutane da suke malama ba ya to a iya yanzu ne kaɗai ne ƙwal na fita kuma ka san sha'anin jam'iyya Allah ne ya san me za a yi.